M Program TV, ku yi subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawar sauti da ke ƙasa don samun shirye-shiryenmu a nan gaba. A yau za mu nuna muku wasu abubuwa masu ban al'ajabi da ake sarrafa su da hannu. Yawwa, a yau ina da farin cikin nuna muku wannan kaya na baby set. Wannan baby set yana kunshe da abubuwa guda 12 a cikinsa, kuma za mu nuna su yadda suke daban-daban da kuma kowanne yadda ake amfani da shi. Da farko za mu nuna muku wannan shine ake kira shimfiɗan baby. Wannan shine shimfiɗan baby. Yawa, wannan shine abu na biyu a cikin kayan nan na baby set. Nan daga sama kenan akwai wata 'yan rumfa inda ake saka baby ɗin kansa, a cikinsa za a saka, sannan a tallafe kamar yadda kuka gani haka. Yawa, wannan shine abu na biyu a ciki. Sannan kuma wannan kayan baby set yana ɗauke da pillowcase ne guda 3 kamar yadda kuka gansu a haka, ga su nan guda 3. Yawa, idan muka hada ya zama guda 5 kenan. Sannan wannan kuma purse ne wanda za ka iya riƙewa a hannu, misali mai jego kenan za ta iya riƙewa da ɗan zuba wasu abubuwa nata na amfaninta. Ya zama abubuwa guda 6 kenan. Yawa, wannan kuma shine wanda ake saka kamar irin su tissue haka za a saka, ko kuma dai abin da ya shafi wani abu da za ka goge wa baby wani kamar ko su tumbuɗi haka su da shauransu. Yawa, ya zama guda 7 kenan. Wannan kuma shine ake saka pampers, gashi yanda yake, yana da ƙofa gashi kamar haka. Nan kuma ana sakale shi ne haka. Yawa, sai kuma wannan shi kuma ana saka fida ne a ciki, kamar yadda kuka gani haka. Za a zira fida ɗin, madadin ka saka fida a cikin jaka ta kwanta, to sai a saka ta a haka, za ta tashi a tsaye sai ka zira a cikin jakarka. Ga kuma mahaɗi kenan na wannan fida. Wannan jaka ita ce jaka ta tafiya da baby unguwa, ka zuba komai da komai nasa da a ciki. Yawwa, mun zuba abubuwa guda 10 a nan, dama na ce muku abubuwan guda 12 ne. Wannan kuma ana amfani da shi ne wajen koya wa baby zama. Yayin da za a koya baby zama, ana zuba masa fiber haka ta gefe haka, cycle din nan da babu komai, dan da tsakiya akwai foam, shine inda za a zaunar da baby. Nan kuma shine ake sa fiber sai a zaunar da yaro yana koyon zama a ciki. Madadin a ce sai ka fita ka je ka siyo keken koyon zama, to ga dai abin koyon zama a sadaka ka samu a cikin wannan baby set din. Sannan kuma shi wannan ana zuba kayan cosmetics ne, kayan kwalliya na jariri, shi ake zubawa komai da komai a ciki. Yawa, saboda me kar a hada wa jariri kaya ka hada da na manya da na yara, ka dai san wannan na iya bebinka ne komai da. Yawa, ga masu buƙatar sayan wayannan kaya za su tuntube mu a lambar waya da zai zo a ƙasa bayan gama wannan bayanai namu. Sannan ga wanda kuma suke so su koya, insha Allah idan suna bibiyan mu a hankali lokaci zai zo za su koya a cikin kuma sauƙi. Mun gode.